Kai, kani ga Allah, ka gane abin da ke faranta min rai, wanda in na tana har yanzu raina yana fari. Aboki na UK fa ya samu aikin soja. Magana da nake maka yanzu yana bariki sojoji, aikin soja bai ke. Na sa aikin soja. Ka ni kai yana sa aikin soja. Ku ba abinda kuka sani. Ba abinda kuka sani kudin nan. Kawai ku da kun ga mutum yana sa kaki shikenan kawai to ku ba ku san waye UK din nan ba. To UK da kuke gani da ba Abuja yake ba. Sallamo shi aka mairo shi nan garin. Yanzu nan garin gaba ɗaya ba jin daɗin shi suke ba. Shi ne sata takalman sojoji, sata bel, mutum bai da dama ya ɗan yi girki ya aje ya sace. UK fa? To gidan kwamandan sojoji da aka kai shi, shi ne sata. Ba su da damar su ɗinka wasu 'yan shaddoji, wasu abubuwa ne haka na morewar rayuwa sai ya sace. Shi ne kai kom inna ne. Kai karshe yana gaya ma abincin da ake aunawa gidan wanda ake dafawa shi ya rika sata. Muna jin ka. UK da kake gani ba karamin gawartaccen barawo bane da kake gani. Kai da kawai UK aboki na soja. Shi wa kai wannan sojan nan baka san da yaya aka same shi ba. Na H Abdul. Wa an karau in ji malamai. An karewa kai ku kake wannan tunanin. Sai yasa ni yanzu mugun haushin shi nake ji. Saboda na san kai barawo ne. Ni na san ku akwai lokacin da na gita can wurin gidan kwamandan sojoji din nan. Na tadda yaran sun fiddo shi waya ya dauke masu waya. Ka tsanan kai shi ne sajin wasu saja. Caza wayar su. Ni wacce ne na gane kai dan jin zahiri tashi mutai. Zauna ku ji abokaina. Muna jin ka. Ni yanzu babban matsala ta. Ga dai UK yanzu ya fara aikin soja yana samun albashi. To amma nan labarin da na ba ku fim ne. Yanzu ba san ta yaya za a yi ma in roƙe shi. Amma ta yi kusa bai. Bayani za ka yi ko kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ci wala haula wala quwwata. Abokina biyan ka zan wallahi. Abokina wallahi biyan ka zan. Wallahi. Abokina